Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa musulmai maza da mata. Kamar yadda muka sanar muku, wannan tasha tamu mai albarka mai suna Taskar Asraru TV, mun muku bayanin cewa wannan tasha ce wadda muka samar muku domin taimakawa al'umma maza da mata game da magance matsala kowace iri ce. Mun tanadar muku asirai masu zafi, mujarrabai, waɗanda muka zaƙulo su a manya-manyan kundayenmu, muka yi alƙawarin za mu kawo muku su domin taimakawa 'yan uwa musulmai maza da mata baki ɗaya. To a yau wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku wani gagarumin mashahurin sirri wanda zai taimakawa maza da mata domin ganin nasara a rayuwa insha Allahu. Wannan sirri ne na neman haihuwa, wato samun haihuwa ga wanda Allah bai ba shi haihuwa ba, ko kuma ga wanda yana haihuwar to daga baya sai haihuwar ta ɗan tsaya. To insha Allahu wannan gagarumin sirri da kuke gani, in dai an ɗauke shi an jarraba shi, to in Allah ya yarda, Allah ne dai mai yi, amma insha Allahu za a dace, domin wannan asiri mujarrabi ne, an jarraba an yi amfani da shi kuma an dace. To 'yan uwa musulmai, wannan asiri namiji zai iya yi idan yana da matsalar haihuwa, mace ma za ta iya yi idan tana da matsala. Idan kuma dukkan biyun ne, mace da namijin ne suke da matsalar haihuwar, to dukka za su yi amfani da wannan sirri kamar yadda za mu yi muku bayani. To 'yan uwa, kar ku manta wannan tasha tamu, idan wannan shine farkon ziyartar ka yi mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin cin gajiyar sauran asararai da za mu kawo a kan lokaci da sindira ya kasance ka gani. To 'yan uwa, kamar yadda kuke ganin wannan hatimi da wannan aya tashi ta sama, da farko za ka rubuta wannan aya da kake gani, sannan ka rubuta wannan hatimi, ma'ana ayar ƙafa ɗaya, hatimin ma ƙafa ɗaya. To idan ka rubuta shi a allo, za ka samo, ba da kowane irin ruwa za ka wanke ba, za ka je irin rijiya ta gargajiya haka, wadda ake haƙawa da hannu, wadda take ba da ruwa haka. So ita ma za ka samu rijiyar da ka san ruwanta baya ƙafewa, iya rani da damuna ruwanta na nan, ma'ana ruwan dai da baya ƙafewa, rijiyar da ruwanta baya ƙafewa. To sai ka ɗebo wannan rijiyar, damar rubutunka ka yi shi ka bar shi a jikin allo, to sai ka zo ka wanke da wannan ruwan rijiyar wadda baya ƙafewa. Idan ka wanke, abin da za ka yi, to ruwan rubutun sai ka shi ma samu kwano ka ajiye shi, ka adana shi guri guda. Sai ka je wurare da ake sai da kifi haka, ko kuma ka samu wanda yake harkar su, yauwa, sai ka ce masa to ya kawo maka kifi karfasha, ɗanyen kifi karfasha. To idan ka samu wannan kifin, shi kuma adadin kifin za ka samu guda 7 ne, ƙwaya 7. Idan ka same su guda 7, to sai ka zo sai ka zuba su a tukunya kamar yadda za ka yi girki. To wannan sanwar da za ka dafa wannan kifin sai ya kasance shi ne ruwan rubutunka, shi za ka yi sanwa da shi. Idan ka dafa shi, to abin da ake so, idan ka dafa shi, to za ka zo ka samu lokacin da za ka kwanta barci. To a wannan lokacin ne za ka ci. To idan kai da matar ne, za ku iya ci duka ku biyu. Da matsalar haihuwa ya kamata a ce sai mace da namijin duka za su iya ci. Idan kuma kai kaɗai ne ko ke kaɗai ce, to ke ma dai sai ki ci, kuma dukkan ne sai ku haɗa sai ku cinye. To abin da ake so, wannan sirri idan ka ci kaman yau, to ana so a sati sai ka yi so ɗaya. Sati na sama sai ka kuma ƙara maimaita shi so ɗaya. Sati mai zuwa kuma, ma'ana dai sati 3 za ka yi, amma duk sati za ka yi so ɗaya ne. To insha Allahu 'yan uwa, wannan sirri da kuke gani mujarrabi ne, kuma an jarraba shi ya inganta, sahihun ne. In dai an jarraba, Ubangiji Subhanahu wata'ala zai warware matsalar haihuwa dai ba wata ba, to sai an same ta insha Allahu, darajar mai Makka da Madina. To insha Allahu 'yan uwa, ku jarraba wannan sirri, an sadaukar muku da shi saboda Allah da manzansa, kuma Ubangiji Allah ya ba mu zuriya ɗayyiba.
Allah ya bamu zuriya mai amfani. So 'yan uwa kar ku manta dai wannan tasha tamu wadda take kawo muku ɗimbin asararai mai suna Taskar Asararu. Mu dai fatanmu da ku shine ku yi mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun shauran ci gaban asararai da laƙunƙuna nau'i kala daban-daban da za mu zo muku da shi a nan gaba.